Anya kun je comment section din kamfanin Abnue Entertainment da ke YouTube kun ga yadda mutane ke tofa albarkacin bakunan su kan fim din manyan mata kuwa? To ku zo mu leƙa da ku. Iyakacin abin da za mu ɗauko muku kenan a yanzu, amma ku je ku gane wa idonku sannan ku bayyana ra'ayoyinku da ma fahimtarku. Haka zalika ku yi subscribing tare da danna alamar ƙararrawa a tashar mu ta MSM Hausa domin ganin sharhin fina-finai akai-akai. Tsawon shekara 2 zuwa 3, kaf masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood babu wani kamfani da ya fitar da fim mai dauke da faɗakarwa da wayar da kai game da fito da wasu matsaloli da al'ummar arewacin Najeriya da ma Najeriya suka tsinci kansu a ciki ba kamar kamfanin Abnue Entertainment, mashirin fim mai dogon zango na manyan mata. Shirin fim ɗin manyan mata shiri ne da tun farkon farawarsa ya kunshi wayar da kai wato advocacy kan rawar da iyaye ke takawa a rayuwar 'ya'yansa a matakai daban-daban, kama daga nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora musu na kula da ilimi da tarbiyyar 'ya'yansu gami da haƙƙin ciyarwa da tufatarwa. Haka zalika shirin ya kuma kunshi babbar matsalar nan ta karuwanci tsakanin 'ya'ya mata waɗanda ke faruwa sakamakon abubuwa da dama, kama daga talauci, zafin zuciya, cin zarafi gami da rashin sauke nauyin da ya rataya kan iyaye ga 'ya'yansu. Akwai kuma matsalar barace-barace wadda ke sake samun gindin zama a ƙasar Hausa wato arewacin Najeriya, uwa uba, cin amana, kwaɗayin abin duniya, kai da ma abubuwa da dama wanda masu kallo cikin nazari da tunani ne kaɗai ke iya hangowa. Wannan sharhi ba zai yi waiwaye kan zangunan baya da suka gabata ba wato episode, domin kuwa masu bibiyar fim din musamman 'yan comment section da kuma masu nazari da sharhin fina-finan Hausa har ma da malaman jami'a da ke nazartar tasirin fina-finan Hausa wajen yada yare da al'ada arewacin Najeriya sun yi amanna cewa fim din manyan mata shine fim na farko da ke dauke da irin wannan sakon da al'umma suke matukar bukata domin wayar musu da kai da zummar kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da fim din ke bayyanawa. Zango na 4 na fim ɗin manyan mata ya fito da sabbin al'amura wanda ke ciwo dukkanin wani mai hankali tuwo a ƙwarya, musamman ganin yadda wasu ke amfani da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sunan ƙungiyar tallafawa marayu da masu bukata ta musamman wajen zambatar mutane da kuma ci da addini, ƙari kan makomar Nabila wacce take fasikanci bayan kuma da igiyar auren sunna a kanta. Wannan wani al'amari ne da ke nema zama ruwan dare a duniyar mu ta yau, wanda malamai da dama ciki har da irin su shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya shafurtawa cikin tafsiransa da kuma majalisi. Babban abin da fi ɗaukar hankalin mutane a wannan kashi shine bayyanar wasu yara ƙanana guda biyu wanda matsananciyar yunwa ta galabaitar da ɗayar har ta kai ta ga kwanciya a asibiti, wanda a gefe guda kuma mahaifiyarsu na can kwance a gida ita ma cikin halin matsananciyar yunwa wanda yasa duk ta fita daga hayyacinta. Akwai yara da dama masu shekaru irin na Kabiru, yaron da ya je shago siyan garin kwaki domin kanwarsa da mahaifiyarsa su samu su ci, wanda da zuwansa ya tarar da kanwar tasa a sume ko kuma bata cikin hayyacinta. Wannan ya sake fito da zahirin abin da ke faruwa a ƙasar nan, kuma wata gaskiya ce da mutane da dama ba sa son fito da ita. Akwai iyalai da dama da ke kwana su wuni da yunwa sakamakon talauci da kuma rashin sauke nauyin iyaye akan 'ya'yansu, inda a hannu guda kuma manyan 'yan siyasa da masu madafun iko waɗanda ke hawa doron talaka kafin kaiwa ga waɗannan matsayi ko mukamai ke shakulatan ɓangaro da al'ummar da suke wakilta ko shugabanta ko kuma ma jagoranta. A daidai lokacin da iyalai irin su Kabiru da kanwarsa Adama har ma da mahaifiyarsu ke kwana da yunwa, inda a wasu lokutan suke rasa rayukansu, su kuma 'ya'yan mutane irin su Sanata da iyalansa ke cin abinci har kala 10 tare da iyalansa a zama ɗaya, wanda ba shakka babu yadda za a yi su iya cinyewa, ƙarshe bola ake zubar da ragowar abincin nan wanda mutane irin su iyalan Kabiru ke buƙatarsa domin su rayu. Mun ga yadda
aka fara buɗe gidan sanata da maganar maƙudan silalla wuri na gugan wuri har naira biliyan 2 a matsayin kuɗin ayyukan mazaɓu wato constituency project daga asusun gwamnatin ƙasa, kuma nan take suka fara watandar wannan kuɗi tare da iyalansa. Wannan ya sake fito da zahirin wani abu wanda ke faruwa a wannan ƙasar tamu. Muna fatan mutane ba wai kawai kallo suke yi su yi jimami sannan kuma su kaɗa rigarsu su ci gaba da harkokin gabansu ba. A'a, muna fatan za su kalli wannan fim da idon basira ya zame musu allura ko in ce ƙwarin gwiwa na ganin sun zage damtse sun tashi tsaye wajen ƙwato wa kansu haƙƙinsu ta fuskar zaɓen nagartattun mutane a mukamai daban-daban. Tabbas tun da aka fara shiri mai dogon zango a Kannywood ba a yi fim da ke da jigo mai ƙarfi da zurfi da faɗi game da ilmantarwa da faɗakarwa da kuma zama hannunka mai sanda irin fim ɗin manyan mata ba. Akan wannan dole mu jinjina wa wannan kamfani na Abnue Entertainment bisa irin sadaukarwa da ƙoƙari da suka yi wajen ɗaukar nan wannan shiri duk kuwa da ƙalubalen da masana'antar tasu take fuskanta na rashin kasuwa ko kuma in ce kuɗin shiga. Dole a yaba da ƙoƙarin mashirin fim ɗin manyan mata wato Abdul Ahmad mai kwashewa domin kuwa ya kwashe lada a wannan gawurtaccen fim musamman la'akari da saƙonin da ke kunshe cikinsa da kuma irin jajircewar da ya yi da lokacinsa da jikinsa da lafiyarsa da kuma dukiyarsa wajen ganin labarin ya samu dukkanin abin da yake bukata don isar da saƙon da yake ɗauke da shi. Musamman ɗawainiya da yawan jaruman da suke cikin shirin da girmansu wanda ba shakka ko ba a faɗa maka ba ka san naira ta yi kuka. MSM Hausa na jinjina maka producer Abdul Ahmad mai kwashewa. Kallabi tsakanin rawuna kenan mataimakiyar mai shirya fim ɗin manyan mata kasancewar ta tsohuwar 'yar jarida kuma mai fafutuka a kullum tana sake tabbatarwa duniya cewa mata ma na da rawar da za su taka a duniyar fina-finan Hausa domin kawo sauyi mai cike da aminci. Ba shakka Amina ta taka rawa muhimmi tun daga samuwar labarin zuwa zubin jarumai da za su taka rawa a cikinsa da ma hidiman ɗawainiyar jarumai da kuma tsayawa tsayin daka wajen ganin an kai ga gaci. Muna fatan mashirya fina-finan Hausa za su yi koyi da wannan kamfani wajen samar da labarai da ke da inganci kuma su zama faɗakarwa game da fito da halin da muke tsince kanmu a ciki a wannan zamani. Ci gaba da bibiyar wannan tasha ta MSM Hausa a YouTube channel da kuma Facebook Amshirya Media domin kawo muku shirhin fina-finan Hausa da ma tattaunawa da jaruman da suka taka rawa da masu shiryawa gami da bada umarni na fina-finan da muke kawo muku sharhinsu idan hali ya badu. Muna fatan za ku yi subscribing tare da danna alamar ƙararrawa a wannan tashar tamu ta MSM Hausa da ke YouTube. Mu haɗu da ku a sharhi na gaba.